Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon namu na yau. So a cikin wannan bidiyo namu za mu nuna muku yadda za ku yi create na WhatsApp naku ya dawo guda biyu ga wayanda suke aiki da wayoyin Samsung. Akwai wannan feature a cikin wayoyin su wayanda ba su sani ba ma iya Samsung ba, akwai wayansu wayoyin da dama da suke yi. So abin da za ka yi shine kai sai ka bi wannan steps da za mu bi, ka je ka samu ka ga yadda za ka yi abun nan na wayarka, ka samu messenger ka da dawo guda biyu. So a cikin wannan waya ta yanzu idan ka duba za ka ga ina da WhatsApp business nan gashi nan har kala biyu shi guda daya. So daga nan ka ga akwai WhatsApp business sannan kuma ba shi kadai ba, duk wani app na messenger ka za ka iya mai da shi aka misali Telegram kamar haka gashi kana gashi ma in kana so za ka yi haka, kuma WhatsApp naka ko asalin WhatsApp ko WhatsApp business duka za ka iya yin su dawo messenger guda biyu. Mana za ka iya ka yi aiki da WhatsApp da nambobi guda biyu asalin WhatsApp akan waya guda ba tare da ka yi aiki da WhatsApp GB ko kuma ka sa WhatsApp business guda da kuma normal WhatsApp. Za ka iya aiki da WhatsApp business guda biyu akan waya daya ko kuma asalin WhatsApp guda biyu akan waya daya. Biyo mu cikin wannan bidiyo kai sai. Kafin na mu cikin bidiyon namu ina roƙon duk wani wanda bai dana mana subscribe ba da Allah ya kokari a kasan wannan bidiyo ya dana mana alamar subscribe kuma like na bidiyon nan sai mu ci gaba da bidiyon namu. Abu na fari da za ka yi anan shine kai sai ka nemo inda settings naka yake. Idan kana da apps da yawa kamar nawa sai neman settings zai baka wala, za ka iya ka ja sama kai sai ga nan alamar settings sai ka danna akan shi. Kana danna akan shi kai sai zai kawo ka cikin settings na wayarka. So wannan feature yana daga kan Android 8 zuwa sama ne, wayansu wayoyin kuma ma kwata-kwata babu su. So amma inda kan da version na Android sabo akan wayarka za ka samu wannan abu. So abin da za ka yi anan kai sai shine sai ka zo ka nema inda aka rubuta advanced features gashi nan anan sai ka taba akan advanced feature. Kana taba akan advanced feature za ka samu wayannan bayanai kamar haka gasu nan kana kallon su. Kai guri da aka rubuta wannan gashi za ka ganshi an rubuta use two separate account for the same app. So mana anan ana gaya maka za ka iya aiki da two separate account, za ka iya aiki da account guda biyu amma akan waya guda daya. Kai sai ka zo kai sai ka taba dual messenger gashi nan, kana taba dual messenger za ta budu kamar haka, za ta yi loading ta kawo maka duk wasu app da kake so, za su maka double installing na wannan app. Wayannan apps misali yanzu ka gani na kunna WhatsApp da business, so za ka iya kunna applications da yawa. Za ka iya kunna ko da application na banki ne kuma application na wane ne, za ka iya kunna shi da guda biyu wanda za ka yi installing na account naka daban-daban. Misali yanzu gashi nan kana kowane application da yake kan wayata za ka iya. Misali yanzu Bitcoin wallet zan iya installing na sabo ya zama ina da shi guda biyu, sannan kuma abubuwa da yawa YouTube Studio ma zan iya installing na shi da guda biyu, Kind Master zan iya installing na shi da sauransu. So yanzu komai da ka kalla anan gashi nan, so akai sai yanzu bari za ka ji kai sai ka duba kana danna back shikenan. Idan ka dawo ma za ka samu abun da kai installing gashi nan a sama. Kaga ina da WhatsApp business, ina da kuma WhatsApp business da ina da kuma bitcoinwallet.com. so gashi kai sai yanzu idan ka fita cikin wayarka za mu je mu samu Bitcoin wallet namu na da guda biyu maybe. Yanzu kai sai gashi anan bari mu duba. So za ka iya searching idan kana da apps da yawa. So yanzu idan ka searching za ka ga Bitcoin wallet naka guda ɗaya ne yanzu ka anan saboda search ne ko kuma rashin internet. So kai sai yanzu za mu bude internet. So idan muka bude internet muna tsammanin mu ganshi. So kai sai yanzu anan gashi nan kaga muna da Bitcoin wallet gashi guda biyu anan. So ko da internet ko ba internet zai yi. So misali yanzu gashi nan ka gansu ga wanda aka yi me yake da suna wanda muka yi abun nan. So ga wanda nan muka sa daga baya, sannan kuma ga nan asalin wanda yake akan wayarmu. So duka haka za ka yi installing nashi a cikin wannan video. So duka haka za ka yi installing na WhatsApp naka ko ma wani application da kake so ya dawo guda biyu kuma menene